Sabuwar zuciya domin sabunta zuciya da inganta ta. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwana masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci na sahur a rana ta biyar a wannan shiri namu da yake zuwa muku a kowane lokaci irin wannan mai taken sabuwar zuciya a sabon wata na Ramadan. ‘Yan uwa masu daraja, a shirinmu na jiya mun ƙarƙare da cewa za mu yi bayani akan wannan gubar wacce take lalata zuciyar mai azumi, wacce take laga-laga da zuciyar mai azumi. ‘Yan uwa masu daraja, a wannan shiri namu na yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu yi bayani akan wannan gubar, kuma ya mai azumi zai magance wannan gubar, sannan ya zai kuɓuta daga wannan gubar. ‘Yan uwa masu daraja, ka taɓa ji a zuciyarka cewa a lokacin da ka ga wani bawan Allah, Allah ya mishi wata ni'ima, ka ji wani raɗaɗi a cikin zuciyarka? Ka taɓa buɗe wayarka kana kai komo a shafukan sada zumunta, ka ga wani ya tura wani hoto ko ya sanya wani al'amari wanda Allah maɗaukakin sarki ya mai na ni'ima, ka ji wani zafi a zuciyarka har ta kai ga ka fara tambayar kanka cewa me yasa shi, ya aka yi ya samu, me yasa ni ban samu ba? Ya zamto ka sanya ma idonka wani tabarau, wani gilashi, wani gogul wanda a koda yaushe yana hango ni'imar mutane ne domin ya musu hassada. Ya ɗan uwana, a shirin namu na yau insha Allah za mu tattauna akan wannan cuta wacce ita ce cutar hassada. Ya ɗan uwa mai daraja, ko ka san cewa daga cikin cutuka na zuciya, daga cikin rashin lafiya na zuciya, hassada a gaba-gaba take? Tana daga cikin manyan cuta masu yayyaga zuciya? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai koma ga Allah maɗaukakin sarki ba, sai da ya mana bayani, ya hane mu da aikata irin wannan aiki na hassada, inda yake cewa wala tahasadu, kada ku yi hassada a junanku, kada ku zamto kuna ma junanku hassada a wata ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya muku. Alƙur'ani mai girma ya siffanta hassada da cewa ita hassada sharri ne mai girman gaske, sannan ya umarce mu mu nemi tsari daga cuta irin ta hassada. Allah maɗaukakin sarki yake cewa bayan bismillahir rahmanir rahim, ya ce wa min sharri hasidin idha hasad. Ka ga me? Allah maɗaukakin sarki da kanshi ya nuna mana cewa mu nemi tsari daga mai hassada. Ashe lallai hassada cuta ce mai girman gaske. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci na sahur, ku kasance tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri namu na sabuwar zuciya a sabon wata na Ramadan. Za mu yi bayani akan hanyoyin da mai azumi zai bi ya magance wa kansa wannan cuta ta hassada, wanne mataki zai ɗauka ya hana shi afkawa cikin wannan cuta ta hassada, sannan yaya zai tarbiyyantar da azuminsa ya zamto ya kai shi har zuwa ƙarshe ba tare da ya bari cutar hassada ta shiga ta mai illa ba. Ya ɗan uwa mai daraja, ya ‘yar uwa mai daraja, mai kallo na a daidai wannan lokaci, ka taɓa tunanin cewa hassada fito na fito da Allah maɗaukakin sarki ne? Ka taɓa tunanin cewa hassada tuhumar Allah maɗaukakin sarki ne? A lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya rabansa, ya raba ni'imarsa, sai ka rinƙa jin cewa ai me yasa Allah ya ba wani kaza, me yasa Allah bai bani kaza ba, kamar kana tuhumar Allah maɗaukakin sarki ne a bisa tsarinsa na raba al'amura. Al'amarin mai sauƙi ne, ya kai ɗan uwa, kalli yatsunka, za ka samu cewa ba daidai suke ba. Cikin hikimar Allah maɗaukakin sarki ya raba su, sai ya sa wannan gajere, ya sa wannan ya fi shi tsayi, ya sa wannan ya fi dukkansu tsayi, sai ya ƙara kawo wani gajere, sai ya ƙara kawo wani ƙasa da haka. Idan ka kalli wannan tsari na halittar yatsunka, ya isa gane cewa Allah maɗaukakin sarki cikin adalcinsa yana raba abubuwa ne yanda ya dace, kuma wato ainihin ga mutanen da suka dace. Ya ɗan uwa mai daraja, ka sani cewa
Hasada mummunan ciwo ne, hasada tana ainihin lalata ayyukan bayi. Idan da za ka duba mutane a gidan duniyan nan, za ka samu wani Allah ya ba shi lafiya, da wuya ga ya rashin lafiya. Za ka samu wani Allah ya ba shi wato ainihin muƙami, wani za ka samu Allah ya azurta shi da iyali, kowa da irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya ba shi, sannan kowa Allah maɗaukakin sarki ya ajiye shi daidai matakinsa. A lokacin da ka fara jin cewa me yasa aka ba wani kaza, wani bai cancanta a bashi kaza ba, to ka shigo ma kanka wani bala'i, ka shigar ma zuciyarka wani bala'i, wanda fita a cikin wannan bala'i sai ka yi da gaske kafin ka fita a cikinsa. Ya ɗan uwa, kai iya ƙoƙari ka nisanci hasada, saboda ka samu wato ainihin natsuwa da kwanciyar hankali a zuciyarka. Ya ɗan uwana mai daraja, a cikin wannan lokaci na sahur da kake kallon mu a wannan shiri namu na sabuwar zuciya a sabon wata na Ramadan, yaya za ka juya wannan cuta ta hasada ta koma maka ibada? Ya ɗan uwa, a lokacin da ka ga wani Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da ni'ima, kada ka rinƙa fatan wannan ni'imar ta kau. Me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi a nan shi ne, wannan ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da ita, kai iya ƙoƙari ka roƙi Allah maɗaukakin sarki kai ma ya azurta ka da wannan ni'ima, sannan ka mishi addu'a. A lokacin da ka mishi addu'a, kai ma mala'iku za su ce walaka mithlu dhalik, kai ma za a baka kwatankwacin haka. Don haka idan ka ga ɗan uwanka da ni'ima, kada ka rinƙa fatan cewa wannan ni'imar ta gushe, ko ka rinƙa addu'a wannan ni'imar ta kau. Ka yi addu'a, ka roƙi Allah ya kare mai wannan ni'imar tasa, kai ma sai mala'iku, ko ya ƙara kiyaye mai wannan ni'imar tasa, kai ma sai ga mala'iku sun ce ma kai ma kana da kwatankwacin irin wannan wato ainihin abin da ka ambata a cikin wannan addu'a. Ya ɗan uwa mai daraja, yaya za ka samar wa kanka wadatar zuci, sannan ka kore ma kanka cutar hasada? Ga wani ɗan ƙaramin aiki wanda za mu yi ni da ku yanzu a daidai wannan lokaci kafin ladani ya kira sallah. Tuna wani ɗan uwanka, wani maƙocinka, wani abokinka a zahiri ko a kafar sada zumunta, wanda Allah maɗaukakin sarki ya mai wata ni'ima, ni'ima ta kyau, ko ni'ima ta dukiya, ko ni'ima ta zurriya, ko ni'ima ta ilimi. Sai ka zauna a lokacin da za ka yi addu'a a wannan lokaci na sahur, ko bayan ka idar da sallar asubahi, ka yi irin wannan addu'ar. Wannan mutumin da Allah ya mishi wannan ni'ima, ka roƙa mai Allah, ka kira sunansa, domin Allah ya tabbatar mai da wannan ni'ima. Abu na biyu, sannan ka roƙa mai Allah ya sanya mai albarka a cikin wannan ni'imar tasa, ya ƙaro mai ita. Sannan kai ma ka roƙa ma kanka Allah ya azurta ka da wadatar zuci, ya baka irin wannan ni'ima da ya bashi. Idan kai wannan aiki da kanka, za ka ji wani sauƙi a zuciyarka, ka kori cutar hasada a zuciyarka, za ka samu wata natsuwa wacce da ba ka samunta, saboda ka ma ɗan uwanka fatan alkhairi, kai ma mala'iku sun amsa maka, sun ce kai ma kana da kwatankwacin abin da kai na addu'a. Ya ɗan uwa, wannan aiki mai sauƙi ne. Yanzu za ka yi raka'atanil fajr, raka'o'i guda biyu kafin zuwa sallar asubahi, sanya shi a cikin irin wannan addu'ar. Za ka ji zuciyarka ta yi sauƙi, cutar da ke damunka ta wato ainihin hasada ta yi ƙasa, ta ragu. Idan kai wannan aiki, insha Allahu za ka ga amfanin shi a zuciyarka, kuma za ka samu wato ainihin sauƙi daga cutar hasada. Ya ɗan uwa mai daraja, ya uwa mai daraja, yanzu mun tsarkake zuciyarmu, mun san hanyar da ake bi a wanke zuciya daga cutar hasada. A shirinmu na gobe insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu yi magana akan wato ainihin wata guba, amma wannan gubar daga wani guri take fitowa, ba gubar da ke da alaƙa tsakaninka da mutane ba ne. Wannan gubar a ina ake samunta? A wani ɗan ƙaramin screen da yake hannunka, wani ɗan ƙaramin TV da yake hannunka, daga cikin wannan gubar take fitowa. Sannan idan ta fito daga cikin wannan wato ainihin ɗan ƙaramin wato madubi da yake hannunka, ko ɗan ƙaramin wannan screen ɗin da yake hannunka, sai ta zo ta zamto ta rikita ma al'amarinka. Hatta sallarka, kawai za ka yi sallah ne amma ba ruhi na jin daɗi na khushu'i a cikin wannan sallah taka.
menene wannan guba ko mecece wannan guba wacce za ta zamto me ta ɓata maka al'amuranka ta rikita ma wato ainihin lissafinka, wanda kuma kai ka janyo ta ba zuwa ta yi da kanta ba, kai ka buɗe ta kana buɗewa sai ta fito ta same ka. Insha Allahu a shirinmu na gobe na sabuwar zuciya za mu yi bayani akan wannan gubar wacce take wato ainihin shigowa daga cikin wato hasken screen ɗin da yake hannunka, hasken wannan TV da yake hannunka, wanda za ta fito ta shige cikin zuciyarka ta hana ka samun natsuwa, ta rikita ma al'amuranka har ta sanya kana yin sallah ba ka jin ɗanɗanon wannan sallar, kai sallah ba ruhi a cikinta. Ku kasance tare da mu insha Allah gobe a daidai irin wannan lokaci na sahur domin tattaunawa akan wannan guba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sabuwar zuciya, domin sabunta zuciya da inganta ta.